yanda muke shirye-shiryen fim ɗin yar baiwa kenan. Wannan shine ainihin Abu CB wato producer tare da Ibrahim Makama. Wannan shine Koiranga wato director effect. Jinjina gare ka Ammalo International Cameraman, best of Kannywood shine Bigi kanin Buloko. Wannan kuma yaɗo kenan, yaɗo yawa. Waɗannan kuma su ne yaran da suka fito a matsayin aljanu a cikin fim ɗin yar baiwa. Wancan kuma shine na ma'aiki, ma'ana na Rasulullahi. Wannan fada ce ta 'yan daban da ke cikin fim ɗin yar baiwa. Ga Zainab continuity kenan. Fim ɗin yar baiwa fim ne wanda ya kunshi abubuwa da dama ban al'ajabi ga almajira wacce take rol ɗin almajira kenan yar baiwa. Abubakar CB, the executive producer. Fim ɗin yar baiwa fim ne wanda za ku same shi a gidan CB. Fim ne mai abin al'ajabi, abin ban tausayi da kuma nishaɗi. Wannan ita ce fadar su 'yan daba ɗin kenan. Musa Senior kenan, ɗan wasan Hausa da ƙwallon ƙafa Gamboji. Yawwa babban jarumi ba, tantabara uwar alƙawari. Wannan shine tantabara uwar alƙawari, yar baiwa almajira kenan. Wannan shine Malam Musa kenan, Malam Musa Mamoze. Shi Gambo yana yanki na. Kamar yarinya ce wanda Allah ya mata baiwa da yawa. Da fatan dai kun fahimci wannan. Saboda haka ce nan ba da jimawa ba in Allah da zai fito. Nagode. Almajira. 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 'Yan kallo suna so ki faɗa musu asalin sunanki. Daura ta Malam Musa. Ina zuwa damun da wannan kayan suka kama ki a gida? Da su ne. Damun ba ta sa hijab ba ko kuka ce ba ta tashi ku tafi go? Ba hijabi. Na ce ta tashi mu je. Shiga ka jawo ta. Shiga ka jawo ta. A bari ƙara mata tsaro. Ba ke tsalle ke shiga ciki ba? Tsalle. Almajira kenan ga 'yar baiwa jaruma ta fim ɗin Miral. Hau sai ka janyo ta tantabara. Ko abu da wannan abu kare zai da tun miki fisa. Wai zai duro daga gurin. Dodo. Shi ma Ibrahim wai zai wuce. Yana da canjawa. Bigi. Na ce dai sanni almajira. Ƙwaron ƙarama 50. Awal. Na? Darakta showman kenan. Darakta showman kenan. Wannan aikin continuity ne ba aiki na bane. Ni jarumi ne. Ana fitowa da ni daga sel na taho wurin wannan aiki. Daga sel? Wallahi daga sel, daga headquarter na fito na zo nan. Me ba su? Ai ka san yau na fara aiki a matsayina na jami'i. Dan sandan state. A'a, dan sandan sirri. Dan sandan sirri. Dan sandan sirri.
Wake soyi ɗan sandan. Senior. Sigari na gurin senior. Musa. Yo mana. Kai, taurin bigi ya tashi. Kai. Kai, wallahi kyamarar wayata da na haska Musa Siniyo sai ta yi duhu, tsoron fuskar shi take dan bara uba. Kai, Musa Siniyo dan wasan Hausa da kwallon kafa. Dan Allah ku taya mu abin da zamu yi dan Allah. Shoman, kai sai na dauke ka wallahi Shoman, ina yin ka. Sai na sa ka a duniya, duniya ta san ka. Tunda kai ma kana kokarin ka sa ni a duniya, duniya ta san ni. Darakta Muhammadu Shoman ya kamata kai musu magana 'yan kallo da masoyanka. To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Me sunan channel ɗinka? Me sunan channel ɗinka? Mafarauci. Mafarauci me? Sannan kai tallan Maraice TV. Maraice. Maraice. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Muhammad Abdullahi Inkiya Showman Tutu. Muna muku tallan wani channel ne mai suna Maraice TV. Ku shiga da Allah ku yi subscribe, ku danna karra ku yi like. Mun gode. Yanzu a haka da ku ga muna wani location ne mai suna Yar Baiwa. Mai ɗaukar sunan shi a wani fresh ne, kuma shi ma jarumi ne a cikin aiki. Duk kuna gani. Ya ke mana wannan? Biyana. Yanzu sun Musa Siniyo ne? Na ba shi go. Ku kuna tsaya can, ku sa ta can gurin kuna abun nan. Zan tsaya gurin, tafi gurin. Magana akan wadancan. Ga wayannan kuma sun turke wata yarinya. In Allah ya da sun kama wata yarinya. Dan tabara na cikin mu ne ai ko? Assalamu alaikum. Wannan fim ne Yar Baiwa, fim ne da ya kunshi abubuwan al'ajabi, abun ban tsoro da nishadantarwa da barkwanci, ban dariya, tausayi da al'ajabi da nishadi duka. Muna muku tallan channel din mai suna Maraice TV. Za ku samu abubuwa iri daban-daban na nishadi. Fim din Yar Baiwa ku tsinkaye shi a gidan TV. Ba yanzu ba wai bari mu dan fara. Ka je darakta nawa magana mana. Ai mu yana mu. Musa mu je mana.